If I catch this guy, wala you go not say. Makarantar ƙauye. Dukanki cikin tablet na ji wani yayi fada. Dukanki zai dukika. Ki ga mi muguwa ce. Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. Ba wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato Makarantar ƙauye. Bisa za ka rika mana wangana kafirci anan. Ranka dade, I say nothing to say. Ka koma dan ubanka. Dan jan uba, dan jakar uba. Makarantar ƙauye. Wane ne zaki ya rubuta wannan a? Ko ya kisu. Ke da hankali ki haka na rubuta na. Hai, shi ne ke God. Na sai ki fada sunan kire da turanci. Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare. Shut up! 1, 2, 1, 2. Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka fin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iyayi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye. Idan na je gida bai sami masu a wurin. To, wallahi kai ki tabata sai ki mutu. Yawa ku tsaya. Lalacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin. Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya hada da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yado, Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, Labari bin Sa'id Abu Sa'id, Lamiyo mai rabawa kowa aiki dan kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.
zan iya yin yaƙi da duk wani mai ƙinka a nan unguwan. Kuma kazalika zan iya bacin rai da duk wani mai son ganin hawayenka a rayuwata, domin ganin hawayenka yana matuƙar ɗaga min hankali. Kaka ban san dalilin da yasa Sadiya take kina ba. Kuma ni ban san cewa ina da wani mummunan hali da za a guje ni ba. Dan ban taba aikata wani mummunan abu da za a ce ana guduna unguwan nan ba gabaki daya. Sai dai abin da ban sani ba kaka. Ko dai iyayena sun aikata wani mummunan abu ne kafin su bar duniya. Ki faɗa min kake boye min komai. A'a, iyayenka mutanen kirki ne. Kowa ya shaida. Tun ba mahaifinka ba, haka ma mahaifiyarka suna da kyakkyawan shaida a cikin unguwan nan. To me yasa Sadiya take kina? Me yasa? Ka koma ka sake tambayanta. Saboda Sadiya ba za ta kika haka kawai ba. Ko ba har ce min kai jiya kun rabu tana kuka ba. Ƙwarai kuwa. Tana kuka ta shige gida. To ka koma. Don watakila akwai wani abin da yake da barazana akan aurenku ta ɓangarenta. Ka bincika. Sai a lahira, sai a lahira. Sadiya, so mana. Wai me ki damun ki ne kwanan nan? Sai faman kasala barci. Gashi na ga baki da tsoron aiki. Amma yanzu tuntuni safiya yayi, kalli yanda na gama aiki. Baki tashi ba sai yanzu me ke damun ki? Hakura sai in dinga jin bacci. Ko dai shawara ce ke damun ki? Ina bar. To, ki je gurin baba ta duba ki ta gani me ke damun ki. In shawara ce ta samu miki magani. Sai a lahira. Sadiya, wannan bacci yawan bacci da kike yi. Da Allah mu ga idanki. Buɗe gwale? Haka ne. Sun yi fari mu gani? Aha, to. Haka ne. Sosai. Aha. Mu ga kafar. Aikin san mu. Yau. Haka ne, na gani. Yaushe rabonki da ganin wanki? Kin manta? Na'am. Yaushe rabonta da ganin wanki? Saboda na kalli idanta da hannayenta da kafafunta saboda baccin nan yayi yawa. To baba ke me naki na wani tambayan wani abin ne? Ai saboda yawan bacci da take yi da kuma duk ga idonta yayi fari komai. Ai wannan tambaya ko a asibiti sai haka. Gaya min yaushe rabonki da Ban gani ba wannan wata amma kamar zai dawo. Kina ji? Wannan ba wai zai dawo ba. Ba abin da zai dawo, kin samu bakuwa ko bako. Yan nan. Karkimita wannan kika bita ta gane. In kika bita da wannan duka kuma wallahi ke ma za ki ɗanɗana kuɗanki da wannan. Na me? Za a yi biyu. Yarinya na fama da jikinta. Na Sadiya. Tana ciki. Sadiya? Sadiya? Ki zo babban kina kira. Sadiya. Na'a. Ina son gaya miki wani bayani. Rayuwa a yau ta ɗan adam cike take da ƙaddara. Mai kyau ce ko mara kyau. Duk yanda ta zo dole a ɗauke ta a haka. Wannan abu da kika zo mana da shi ba baƙon abu bane a rayuwa. Amma abun baƙin ciki ne mai ɓata zuri'a. Saboda haka ki gaya min wane ne ya maki wannan ciki. Ni ban sani ba babba. Baki sani ba? Kina son ki gaya man cewa yawan mazinatan da kika sadu da su
habba za ki iya tantance a cikinsu wane ne ya miki wannan ciki ba Sadiya? Babba ni ba mazinaciya ba ce. Fyaɗe aka yi min. Fyaɗe? Fyaɗe? Sadiya kar ki ɓoye mini komai. Ki faɗa mani wanda ya miki fyaɗen nan. Kuma a ina aka yi miki fyaɗen nan? Shi ne kawai mafita. A cikin gidanmu aka biyo ni a cikin ɗaki. A cikin gidanku? A kuma cikin ɗakinki? Yaya za a yi a shigo har cikin gidanku, har cikin ɗakinki Sadiya a yi miki fyaɗe? Wani mahaluki ne ya miki wannan aika-aika haka? A cikin gidanku Sadiya? Mahaifina ne. Mahaifinki? Sai a lahira. Babba, barka da fitowa. Ai dama na faɗa maka. Ni in dai akan bikon Karimatu ne wallahi sai an neme ni. Tilas ne, na san sai an neme ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Baffa, ya zaka kira ni kofar gidan ka dinga mun auziya sai ka ce wani shaidan? Ba ganin fa kana sarki na gaskiya baffa ba san irin haka wallahi. Kai can ka tanko, wallahi kai can ka. Wallahi ka dai ji kunya. To abin me kuma ya faru? Tanko, abin da kai ko shaidan yana tsoron ka. Me nayi? Ka san abin da kai Tanko, lokacin da Sadiya ta haife wannan ciki da kai mata, a nan za ka san abin da kai. Sadiya ciki ne? Wallahi, wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa indi ina da rai. Inde ina da rai ba za a zubar da cikin nan ba. Baffa, a taimake ni a rufa min asiri a zubar da cikin Sadiya. Ko na mutu idan aka zubar da cikin nan wallahi ban yafe ba, sai ta haife wannan ciki. Baffa ka karo ki taimake ni ka rufa min asiri. Kai Tanko. Ba dai baka da hankali ba? Baka da tunani? Kana bata maka kanka lokaci. Bata lokaci. Baba da Allah. Wayo! Wayo! Kai! Kai! Wato, baba babu yadda ban yi da Sadiya akan ta sanar da ni dalilin da yasa take kina ba. Amma ta kasa bani wannan amsa. Ni kuma gaskiya na shiga damuwa saboda Allah ya dora min son Sadiya. Kuma na riga na sanar da ita cewa duk rintsi duk wahala ina tare da ita ba zan taɓa guduwa ba. Amma duk da haka ta kasa bani amsar da nake bukata a wurinta. Wannan dalilin yasa na kasa koma wajen aiki. Kuma ba zan taɓa komawa ba in har ban samu wannan amsar abin da nake nema ba. Ko da a ce zan rasa aiki na. Wannan dalilin yasa na ce bari dai in shigo gidan domin a sanar da ni menene yake faruwa dan Allah. In dai ba za mu gaya ma Rabiu ba to mu ma bai kamata a ce mun sani ba. Saboda na san irin ƙaunar da ke tsakaninsa da wannan yarinya. Kuma na tabbata Rabiu mai rufa mana asiri ne. To, tunda mahaifiyarta ta amince cewa kai ma kana ɗaya daga cikinmu, kai ma mai rufa mana asiri ne, za a iya gaya maka abin da ya faru. Rabiu, Sadiya tana da juna biyu, an mata fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato a gaskiya baba, da a wani wuri ne naje aka faɗi wannan maganar, ba zan taɓa yadda ba, kuma ba zan tashi daga wurin ba sai na masa abin da aka faɗa min, kuma sai na ji dalilin da yasa aka yi mata kasafi. Gaskiya ne, ba kasafi ba ne, ya faru. Ita kanta ba a kan san ranta ya faru ba, fyaɗe aka yi mata kamar yadda na gaya maka tun farko, kuma wannan abu a ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Sai dai hakan baba, sai dai fyaɗen wallahi. Na san halin Sadiya, na san cewa a tarbiyyar da Sadiya take da shi ba za ta taɓa aikata zina ba, sai dai wannan abin da ya faru da ita. Yanzu abin da nake so baba shine ina so a sanar da ni wanda ya aikata mata wannan mummunan aiki. Ni kuma na yi alƙawari sai ya fuskanci mafi munin hukunci da yarda Allah. Ba mu ga laifinka ba, baka san abin da ke faruwa ba ne, wanda shi ya sa take guje maka, amma yanzu ka sani. Saboda haka ka je kai shawara da zuciyanka, amma fa na sani wannan bayani da ka ji zai wahala ka dawo. Zan iya ganin ta baba? Tana ciki, tana ɗakin kakanta. Sai a lahira ki daina kuka, kin je mama. Yasa za ka biya ni cikin ɗaki Rabi? Na gaya maka ka yi haƙuri, ka je ka nemi wata ka aura. Na san akwai mataye da yawa wanda suka fi ni komai da komai. Ke zan aura Sadiya, in Allah yadda, don har yanzu ba ni da wata zaɓi ta wuce ki. Su ba su faɗa min dukkanin. Ta yaya za su gaya maka wannan magana? Sun san tana da ɗaci, kuma kana ɗaya daga cikin masu yin ɗacin wannan magana. Ban san dalilin da yasa ke ɓoye masoyanki irin wannan abin da ya faru ba. Na faɗa miki tun a baya cewa duk rintsi duk wahala ina tare da ki. Kuma wannan matsalan ba ta ɗaya daga cikin matsalar da nake faɗa miki. Sadiya zan iya zama da ki, dan na san wannan abin da ya faru kuskure ne. Saboda haka abin da nake so kawai ki faɗa min shine ina so ki faɗa min wanda ya aikata miki wannan abu, dan su ba sun ki faɗa min. Na san ke ba za ki boye min komai ba. Ba zan iya faɗa maka ba Rabi'u. Har yanzu dai da alamun cewa baki yarda da ni ba. Ni kuma ina son kwato miki hakkinki ne a gurin duk wanda ya aikata miki wannan abun, kowane ne shi. Kowane ne? Kowane ne shi. Mahaifina ne Rabi'u. Ba komai. Kana da damar tafiya ka bani. Kana da dukkanin hujjar da zaka tafiya ka bani. Daman na faɗa maka ni ba matarka bace. Bai dace ka aure mace iri na ba. Sai a lahira, sai a lahira, sai a lahira, sai a lahira, sai a lahira. Kenan ta faru ta kare. Kun ga yadda yaron nan ya fito a kumbure? Ta gaya mashi, amma kuwa mun ji kunya, Sai a lahira, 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 sai a lahira. Kin ji yar baba, wata shari'ar da
kiyama. Zubar hawaye ba za na daina ba, wata shari'ar dama sai gobe kiyama. Ina so ki gane cewa rayuwa na sauyawa, ina so ki lura da cewa kuma ya fari zai yi wucewa. Ina so ki ɗauko mai ba komai bane ki mantawa, ina so ki yarda da ni hawayen ki zan sharewa. Da hozo muje ungurwa fuskar ki wankewa, in kin aminta da ni ungwan hannu ki kama. Ban san kamar rarrashi bari in yi kokawa, agajin da Allah zai ma dan adam ku ba shi iyawa. Sirri ne na bar shi a raina wanda ban faɗawa kowa, damuwar da kai nunawa lallai dole in godewa. Ka bar ni inda ka ganni ka kyalewa, nisa kai ya ta garaba nai nema. Ki daina kuka kin ji yar baba, wata shari'ar dama sai gobe kiyama. Zubar hawaye ba za na daina ba, wata shari'ar dama sai gobe kiyama. Ina so ki san cewa bakanki ne aka fara ba, ina so ki san bakanki ne za kare ba. Ina so ki yarda da cewa za ki zamto madubin duba, ina so ki bar kukan nan dan Allah ya raba ba. Da rausa kuka ni shawara ta ki duba, komai ya same ki ba shakka ni ya sama. Ka gane mutum mai iya masa sai dai Allah, wani al'amarin mai sarkakiya sai dai kai kalla. Da fari da baki launi na ido in kai kalla, hakanan hadari da walƙiya sama in kai yau kalla. To ko daga nan ni da kai wuce subhanallah, gare shi muke sannan gare shi za mu koma. Ki daina kuka kin ji yar baba, wata shari'ar dama sai gobe kiyama. Zubar hawaye ba za na daina ba, wata shari'ar dama sai gobe kiyama. Ke kuwa daga ina kike haka? Ba na son nemi ƙoƙarin inda za ni ne, shi sa na fita ba ku sani ba. Amma ko ina zaki tafi a ce ba za ki ce ga inda zaki ba? Eh? To ina kika je? Ba dai kin je wajen tankon ba. Kullum ina miki kashe da kar ki je ki sake hawan shi a sake kuma bullo da wata fitina. Ba gurin sa na je ba, na je gurin masu gari ne. Kika kai ƙaran wajen masu gari? Ai wannan tonin silili ne. Na yi haka ne domin ne masa tonin silili, saboda wa'inda ma ba su sani ba su sani abin da ya mai yata. Ke yan nan, lalle ba ki da tunani. Yaya za ki kai wannan magana ga mahukunta? Kin san kuma yanda garin nan yake. Dama garin yaya balantane mahukunta. Ana nan ana sauraro, ba a ji ba ɗaya balantane an ji biyu. Ai wannan abin da kunya. In gaya maki kika bar wannan maganan nan ya fita, ba mutane ba ma hatta gidan rediyo sai sun ji, sai sun ringa bayani. Na san da wannan baba, shi yasa na je kotun saboda duniya ta ji duk abin da ya yi, kowa ya sani a duniya. Sadiya dai ba da santa bane aka yi mata fyaɗe. Da halin da ta shiga mutane za su yi mata uzuri ko mun kankantansa.
Amma shi bai isa ya wanke kansa daga zargi ba kuma dole ya ɗanɗana kuɗansa a gidan yari. Ki je maza maza ki janye. Maza maza ki je ki janye wannan ƙara da kika kai. Baffa, ka yi haƙuri. Ka bari a yi shari'an nan don Allah. Na ce ki maza ki janye wannan magana. Malam, ka san yanzu a yi a kyale ta. Ba maganin wannan azalimin Tanko. Sai wannan gara ma a je a tona mashi asirin. Ya san da haka, ya san da kunyan yayi. A kyale ta kawai. Ya kamata yanzu in ka hana ta, ai bai kamata abin da ya aikata ai bai kamata ba. Har mu nan ana kallon mu da shi. Wannan idan aka bar shi, wallahi zai zama wa jama'a darasi cewa sun san an ɗau mataki. Yawwa. Malam Tanko. Ka ji irin abin da aka wasafta a kanka game da yarka. Gaskiya ne ka yi yarinyar nan fyaɗe? Malam ni ban san fa ma maganar nan take. Wannan gaba ɗaya maganar ni ba san. San komai akan maganar nan. To alhamdulillah. Yarinya kin ji abin da ya faru. Da gaske ne abin da mahaifiyarki ta wasafa ta faɗa? Gaskiya ne? A sharri ne masa. Yarinya kin ce gaskiya ne ku? To ba mu labarin menene ainihin abin da ya faru. Akwai wata rana na dawo daga makaranta sai na tarar da ƙofar mahaifiyata a kulle. Na tambayi makwabcin gidanmu ya ce ta samu wata 2 a gida babana ya sake ta. Sai na ba su ajiyar kayana. Na je na duba mahaifiyata. A can na samu labarin cewa na sake ta. Sai mahaifina ranan ya zo. Ya ce tunda mahaifiyata ta dawo wajen mahaifinta, ni ma a bashi shi in koma wajen mahaifina. Sai kakana ya min barazana, sai na tashi na koma wajen shi. Mun kwana 2 da mahaifina. Ni nake yin komai na gidan, safe da rana da yamma. Akwai wata rana ya shigo ɗakina da daddare. Ya min barazana da wuƙa. Ya ce sai na amince da buƙatarsa. Sai na ƙi. Ya fito da wuƙan. Ya min barazanan zai caka mu. Sai na amince masa. Sai a lahira. Sai a lahira. Gashi kuma Allah ya kaddara na samu juna 2 da shi. Malam Tanko. Ka ji irin abin da aka wasafta a kanka game da yarka. Gaskiya ne ka yi yarinyar nan fyaɗe? Abta malam ni ban san fa ma maganar nan take. Wannan gaba ɗaya maganar ni ban san ta. San komai akan maganar nan ba. To, Sadiya, kin ji mahaifinki yana cewa duka gaba ɗaya ma zancen kurin dai nema kike ki masa sharri ki dora masa abin da bai ji bai gani ba. Ba sharri ne masa ba yalla. Ya zan yi masa sharri a gaban wa'innan mutanen kuma suna ji na kuma suna gani na. Matan game da wannan al'amarin. Gafata malam. Ni fa wannan magana gaba ɗayan ta shari'a ake mu. Ina ga abin da ya dace ku in an baka rantsuwa zaka iya yin rantsuwa? Rantsuwa? Mana. Amma dai ba da Qur'ani ba ko? Kotu abin da takan yi kenan. Da tashi an shiga wani wadi aka rasa yadda za a fitar da al'amarin rantsuwa ke rabawa. Kai. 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 Malarin tsoho ba kyau.
Kai, rantsuwa ba kyau. Ba kyau. Yanzu jama'a kuma tashi waje mu yi sallah, idan muka dawo sai mu dora. Yawwa. Amma na ji daɗin ka na ji daɗin ganin ka a kotun nan wallahi. Ai ka wallahi zuwa na kenan nake jin labari. Ba na gani. Kuma na ji an ce hukuncin fyaɗe wajen ɗaurin shekara 20 ne ko? Kauce nan shekara 20 wani ne? Har da 5. Kai. Haba. Matan ku. Yo Allah na. Me yasa ke haka? Ai idan an girma a san girma. Yarka ta cikin ka? Ka ba ke daidai ba. Duk ba wannan ba a kilo. Ai shi yasa nace na ji daɗin ganin ka. Na san da wuya alƙalin nan zai bani in je gida. Zan faɗa maka inda makullin ɗaki na yake. Da kuma inda nake ajiye kuɗi. Cikin shanu na a sai da bajimi ɗaya idan ka haɗa da kuɗi na da kuɗin bajimin za ka haɗa kuɗi kusan 200,000. A haɗa a yi duk yadda za ka yi a ƙilo. Kai da tun da akwai kuɗi ko biya ƙari an gama. To Allah da kar ka bari a ɗaure ni.